Ɗan Kwakur TV. Na tambaye ka mana, an tayo na baka amsa. Ɗan Kwakur, da a baka mace kammalalliya, nitsatsiya, mai ilimin addini da na boko, kuma za ta dinga ganin darajarka da darajar ahalinka, za ta dinga girmama ka, za ta dinga ganin darajar iyayenka har ma abokanka da 'yan uwanka baki ɗaya za ta ɗauke su tamkar ahalinta, kuma za ta yi ma biyayya dukkanin daidai gwargwado. Da kuma a baka mace watsatsiya ballagaza wacce ba za ta daga ganin mutuncinka ba, ballanta ne kuma ta daga ganin mutuncin ahalinka, sannan kuma a haɗa ka da naira miliyan 2. Shin wacce ka fi so? Transfer za a yi mun ko cash za a bani ko kuwa check za a bani in je banki in cire? Amma fa gaskiya bana so a bani UBA ko Zenith, ka gane, ko kuma First Bank. Gara a bani GT, ka gane, ko Sterling Bank. In na je can na san babu layi. Amma fa Ɗan Kwakur ban taɓa ganin tambatsatse irin ka ba. Oho dai, ra'ayina fa ka tambaye ni kuma na faɗa ma ra'ayina.